karshen sa gane zo tabbas. Zamani laya ku daina yar murya, dama ko kama girman ku tillan gine ake zane. Mu shuka alkhairi ko wata rana zan zuwa girbi, wanda ya fi ka yarda rayuwa da ya fi ka, wanda ya fi ka wanda kuma ya kama sawunka. Duniya labari zancen na wasa ne ba shakka, asalin gero ai tushen sarrafa shi ne shiga. Gani nan na taso zan miƙe a hannu ga taska, gurin karantawa nan ne za ku fayyace harshe. Aiki ba ni raini ba ni san raini, wanda ya fi ni na yarda ya fi ni, wanda ya fi ni. Yau da labari shuka alkhairi don guje shari, niran kari. Duniya labari ce wata mu ne gobe ba mu ne ba. Wa'yansu sun kauce wa'yansu na hanya, ina ji na gane ba na yar murya, wanda ya dole ba jayayya. Zamani laya ne ko da jayayya ne, mun ji mun gane mun ga san mene mun bi manta ne. Rayuwa sirri ce, zamani laya, zamani laya. Sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Zumunta Zamani TV.